roƙonka ka azurta mu da mutuwar shahada ya Allah. Annabinka ya ce wanda ya roƙe ka shahada da ikhlasi ko akan gadon sai mutu sai ka ba shi darajar masu shahada ya Allah. Ƙarshen rayuwar mu ka azurta mu da shahada. Ni dai ina so Allah ya azurta mu da shahada. Alaran ma kana so Allah ya baka. Nasu Gondu kana so Allah ya baka. Adamu Aliyu kana so Allah ya baka. Iro kana so Allah ya baka. Abdullahi Balalau kana so Allah ya baka. Sheikh Yakub Musa kana so Allah ya baka. Sheikh Alhassan Said kana so Allah ya baka. Allah ya baka. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله أكبر. أهل السنة باقوا ta'addanci. Ahlus sunna bayan ta'adda bane. Yanzu ku kalli taron jama'an da ke wurin nan idan da za mu zama yan ta'adda kuna ga Najeriya za ta zauna lafiya, Afirka za ta iya tashi ko ba za ta tashi ba. Amma masu zuwa wajen wazi da dawa akwai wanda ya rike ko da reza domin ya cutar da wani. Ahlus sunna bayan ta'adda bane. Mu aikin mu wa'azi, mu aikin mu karantarwa, mu aikin mu ilmantarwa, ba ma ta'addanci. In ka ji an yi ta'addanci akan mu ake yi. Allah ce innal ladina yakfuruna bi ayatillah, lalle wa'inda suke kafircewa da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyyin, sannan suke kashe annabawa bigari haƙƙin ba tare da wani haƙƙi ba. Laifin mai Muhammad Awal Albani yayi aka kashe shi. Da wani haƙƙi aka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam. don haƙƙi ake kashe malamin sunna wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suke kashe wanda suke umarni da adalci a cikin mutane. Su wane ne ka umarni da adalci a cikin mutane ya ku bayan Allah? Wasu irin malamai na bid'a ko na sunna? Maluman sunna su ne ya'muruna bil qisti minan nas, su ke faɗin gaskiya, su ke cewa bakaye ku dena, su ke cewa malaman bid'a ku dena, su ko cewa mazzaciya ki duba ki dena, wacce ba ta sa izabi ta saka, mai cin riba kasuwa ya dena, su ke ciya man na local gaman wa'azi, su ke yi wa gwamna wa'azi, su ke tara al'umma su yi sadda saƙon Allah, su ke yi wa sarakuna wa'azi, su ne masu umarni da adalci a cikin al'umma. Wannan aikin malaman sunna ne, su kaɗai suke yin wannan. Malamin bida sai dai kalli bakinka ya ga ta ina bakin ya karkace ya ce taron Allah ce a zubar da yawu. Ba gwamna ba ko mai kuɗi malamin bida bai iya mishi wazi. Da mai kuɗi ya ce abin fa sai an ba hankali sai ya ce alhaji ba matsala kai me damuwarka. Yo ai yadda kake babba duniya ma lahira haka ne. Ai ka masalin duniya ka masalin lakire. Ku ji wata aya mun bincika alkur'ani mun gagar samu ta. Masu kashe maluman addini Allah ce ula'ika allazina habiqat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Wannan ne wanda ayyukan su suka rushe gaba daya a duniya, sannan kuma ayyukan su suka rushe gaba daya a lahira. Ba lada a duniya ba lada a lahira sakamakon jahannama. Allah ce wa malahum min nasirin, kuma ba su da wani mai taimako da zai iya taimakon sun ji Allah madaukakin sarki. Ya ku shugabannin Najeriya, ya ku sarakunan Najeriya, ya ku 'yan majalisar Najeriya, ya ku sanatocin Najeriya, ya ku honorable and honorable, ku sani matukar ana zubar da jinin malamin sunna a Najeriya bala'i ba zai daina sauka ba a Najeriya. Zan tambaye ku tsakaninku da Allah, tun da ran da aka kashe malam Jafar zuwa yau Najeriya ta ƙara zama lafiya. Daga ran da aka kashe malam Jafar zuwa yau bala'in Najeriya ƙaruwa yi ko raguwa yi, nunnunkuwa yi ko bai nunnunku ba. Idan aka zubar da jin malamin sunna a ƙasa bala'i ya rinka sauka a ƙasar. Wancan bala'in bai ƙare ba, ba gawon su suka kashe shi ba, ba bayyana su ba, ana cikin wannan bala'i. Kuma ga wani bala'i an ƙara aikatawa na kashe malamin sunna. Ce Najeriya, anya kuwa Najeriya ana kashe malaman sunna a cikinki, abinda ya samu bani Isra'ila ba zai same ki ba kuwa. Ya Allah ka tona asirin wayanda suka kashe malam Jafar, ya Allah ka tona asirin wayanda suka kashe Albani, ya Allah
ba wai wanda ya harba bindigar kawai ba. Ya Allah wa ya koshi, ya Allah wa ya turo, ya Allah wa ya sponsoring, wa ya so bindigar, wa ya bada, wa ya ɗauki nauyi, wa ya bada umarni, wa ya ce a jayi. Ya Allah kai da gasu gaba ɗaya. Duk wanda yake da hannu akan kashe Muhammad Awal Albani, ya Allah kai rugurgu da shi, ya Allah ka saukar masa da bala'i, ya Allah ka saukar masa da bala'i, ya Allah ka kife shi upside down, ya Allah ka saukar masa da bala'in da ka sauko mutane annabi Lut, ya Allah ka sauka masa da bala'in da ka sauko Fir'auna da Hamana da Karuna da Mukuti Nasar. Ya Allah ka sauka masa da fadamdama alayhi rabbuhum bi dhanbihim. Ya Allah idan dan kasuwa ne mai dukiya, Allah ka kwace dukiyar shi, Allah ka taulatar da shi. Ya Allah in yana da bukata wajen ka bashi, ka biya masa bukatarsa. Allah ka sa masa bala'i, ka hana shi da bala'i, ka hana shi zama da bala'i. Ya Allah bala'in ta jahannama ko cikin unkulati ka yabo ka zuba mai. Ya Allah ka sa mutuwar zana, Allah ka sa mutuwar kondo, Allah ka daura masa ɗairan ababin, Allah ka sauka masa zuwa ta annabi Lut. Ya Allah muna roƙonka ka hana shi da bala'i, da bala'i, da bala'i, da bala'i, da balbal bala'i. Kuma idan ka fasa kashe mu, Allah tsine maka albarka.